bayan karɓar satifiket ɗin sa na lashe zaɓe da hukumar zaɓe ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara a kan jam'iyyar APC ya kuma kayar da Gawuna Garu. Kuma jim kaɗan bayan wannan al'amari, Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi zama na musamman domin naɗa kwamitin karɓar mulki a hannun jam'iyyar ta APC. Kwamitin, wanda ya ƙunshi mutane kusan 68 wanda su ciki akwai jajirtattu kuma wato fitattun 'yan jam'iyyar ta NNPP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke nazari dangane da yadda siyasar Kano ta mai da hankali da kuma yadda ake ta cece kuce da samun sa'insa tsakanin gwamnatocin guda biyu, musamman ma mai barin gado da kuma wacce za ta karɓi mulki. Bayan da dai Abdullahi Umar Ganduje, gwamna na jihar Kano, shi ma karan farko ta yi Abba Kabir Yusuf din murnar lashe zaɓe, an fara samun saukin cece kuce da kuma musayar yawu a jihar. Duba da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC ne dama ke iza wutar wannan rikici. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa an samu saukin kace na ce a tsakanin gwamnatin da kuma mai jiran gado, tun bayan da gwamna Abdullahi Umar Gandujen ya fito ya taya Abba Kabir Yusuf din murna, sannan kuma aka rarrashi masoya da magoya bayan jam'iyyar da su kwantar da hankalinsu cewa jam'iyyar na daukan mataki na shari'a a kotu. Bayan da ya taya murnar ba yana nuni da sun yi saranda bane, cewar Abdullahi Umar Gandujen akwai magana kotu, don haka Abba Kabir Yusuf ya ma shari'a. Baya ga wannan ne kuma Abba Kabir din ya yi zama na musamman kuma ya hada wani kwamiti mai mutane 68 domin dai karbar mulkin daga hannun jam'iyyar ta APC, wanda ana sa ran 29 ga watan biyar ne za a karbi wannan mulki. Ya zuwa yanzu dai bai wuce wata ɗaya da wani abu ba, kusan wata biyu kenan. Yan uwa, idan dai wannan shine zuwan ku na farko, to ku tafka muhawara kan labaran da muke kawowa, ku danna alamar subscribe, like da kuma sharing. Waɗannan dai su ne abubuwan da suka faru ya zuwa yanzu Abba Kabir Yusuf din. Kuma akwai cikin kwamitin akwai Malam Aminu Daurawa, akwai Dr. Baffa Bichi wanda ya kasance ma jam'iyyar ta NNPP kwamanda kuma shugabanta kuma wakilinta wajen karɓar sakamakon zaɓe, da ta Abdullahi Bichi dai wato shine ya fito takarar Kano wato ta Arewa, wanda kuma bai yi nasara ba, amma dai ya kasance jajirtacce inda ya ci gaba da yi wa jam'iyyar ta NNPP hidima kamar yadda ya kamata. Dr. Bicin dai ya taɓa rike wato mukamai na musamman a jihar ta Kano, kuma ya zuwa yanzu ne a jam'iyyar ta NNPP yana ba da tagomashi a ta sakamakon zaɓe ma shi ya karɓo shi ya kawo Abba Kabir Yusuf domin shine wakilin jam'iyyar NNPP a hukumar zaɓe INEC. Ya zuwa yanzu dai yana ɗaya daga cikin kwamitin da kuma Malam Aminu Daurawa, manya-manyan mutanen da Abba Kabir ya naɗa dai a ciki. Wannan dai shi ne babban kwamitin da zai karɓi mulkin daga hannun jam'iyyar APC ya kuma dankawa jam'iyyar NNPP.